in ka biyo ni za ka tsarkaka daga zunubin da kake daga bautar gumaka da kake zuwa bautan Allah wa ahdiyaka ila rabbika kuma zan shiryar da kai zuwa ga mahaliccinka ai adulluka zan shiryar da kai ala ma'rifatihi dan ka gane wanda ya halicce ka bi burhanin da hujja ba haka nan ba da surutu akwai hujja da zan kawo ma sai ka gane cewa lalle Allah shi ya halicce ka in ka gano hakan ga fatahsha sai ka ji tsoron Allah shi kuma duk wanda ya ji tsoron Allah zai sha daɗi a gobe ranar tashin kiyama fa arahu al-ayatal kubra shikenan kawai annabi Musa da ya zo wajen Fir'auna sai ya gwada ma Fir'aunu ayoyi waɗanda yake manya-manya ayoyi guda 8 da aka bakka annabi Musa don ya gwada ma Fir'aunu ka san kafirai idan aka aiko annabin Allah wajensu sai su ce ba za su yi imani ba sai wannan annabin ya gwada wata alama da ke nuna shi annabi ne shi ne ake ce ma mu'ujiza to shi annabi Musa an bashi ayoyi guda 9 daga cikin ayoyin nan akwai hannun shi wanda yake idan ya sanya hannun nan ƙalƙashin hamatarsa da ya fito sai hannun ya koma a lantarki mai haske sannan yana da wata sanda wadda yake idan ya jefa sandan nan sai ta zama kwamarcin maciji kamar yadda muka ji can baya lokacin da Allah ta'ala yake son ya nuna ma annabi Musa wannan sandar ta shiga yadda take zama sai aka fara nuna mashi don kar ya tai ba a nuna mai ba ya je sanda yana ganin ice ne ta koma maciji shi tsoro Fir'auna tsoro amma an aka gwada mai sandan nan ga yadda take komawa ya ɗanyi ya gani to shi idan ya je can sanda zai tsoratar da Fir'aun to kaga a lokacin ba zai ji tsoron wannan sanda ba to sai Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa annabi Musa menene na hannunka na dama sai ya ce a sanda ta ce ina korar tumaki da awakai kuma ina dan kakkabo masu ganyen itace suna ci sannan kuma dai ina da wasu bukatu da ita sandan nan ya dan gayi ne don ka a ashe mai sanda yana son abute ka a bar mai abute da yake sai Allah ya ce to wannan sanda yi yarbi da ita jefa ta gabanka yana jefa sanda sai ya ga ta koma wul ta koma maciji tana yin kata hakan ga ta bude bakinta kamar za ta ciji wani sai aka ce ma annabi Musa ya kamo sandan nan sai ya je kamo sandan sai ta koma sanda maciji kaga kenan ya gane kenan idan ya jewa ta zama maciji kuma ga yadda zai ya kamo ta koma sanda shi ta kenan ya samu jarabawa yadda ba za ta bashi tsoro ba to shine Allah ta'ala ya aiki annabi Musa da ayoyi guda 9 wajen Fir'aun da ya gwada mai waɗannan ayoyi da ke nuna cewa shi dan aikin Allah ne fa kazzaba sai Fir'aun ya halin kafirai ya karyata annabi Musa da kuma aiken da aka yi mai da mu'jizar nan duka ya karyata wa'asa Fir'aun ya saba ma Allah summa adbara yas'a ba nan kadai ba ya saba ya karyata annabin Allah ya karyata mu'jiza ta annabin Allah sai ya juya daga barin imani ya bada baya ya tafi a cikin ƙasar Allah yana banna fahashara sai ya tara 'yan dabo da rundunar shi fanada sai ya yi shela a cikin mutanen shi faƙala ana rabbukumul a'la sai ya ce to ku sani ni ne Allahnku wanda yake babban ai la rabba fauki babu wani Allah wanda yake ubangiji wanda yi ni ne babban Allah naku to da ya faɗi wannan fa akhazahu Allah sai Allah ya kama Fir'aunu ai ahlakahu Allah ya halakar da Fir'aunu bil garraki aka nuce da shi cikin ruwa saboda wannan magana da yayi wanda baka da kyau nakalal akhira wannan kuma halakar da shi da aka yi a cikin ruwa musiba ce ta wannan maganar da ya ta ƙarshe
cewa ni ne ubangijinku ainihin wanda babu wani Allah sama na wal'ula da kuma maganar da ya faɗa can farko ya taɓa faɗan wata magana da ta yi kama da wannan ya ce ma'alimtu lakum min ilahin gairi ni ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba ya taɓa faɗin wannan tsakanin wagga maganar ta farko da ya ce ni ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba da wagga da ya ce ni ne Allahnku babban shekara 40 aka yi tsakaninsu ya gayi waccan ta farko sai da aka yi shekara 40 ya maimaita wagga to Allah ya halakar da shi da nutsewa a cikin ruwa saboda wannan maganganu guda biyu marasa kyau da ya faɗa inna la'ibra lura da wa'azantuwa ya tabbata fi zalika a cikin irin wannan abu da ya faru ga fir'aunu na halakar da shi da aka yi saboda ya karyatar da annabawan Allah amma wa'azin ba ga kowa ba liman yakhsha sai ga mai jin tsoron Allah shine yake diba wannan abin ya zama mai wa'azi to Allah ya taimake mu da gasgata ayoyin Allah da annabawan Allah ya ku jama'a أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها نعم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها نعم والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها نعم متاعا لكم ولأنعامكم الله تعالى يتي أأنتم أشد خلقا ياكو الأمة محمد صلى الله عليه وسلم wai yanzu ku ne mafi tsananin ƙarfi da aka halitta amis sama ko sama halittar sama ita ta ba da wahala ita ta girma ko halittar mutane ai kun san dai yin sama ku kalli sama ga ta nan duk girman ta ba ta da ginshiki da ke tallabe ta kun ba taɓa faɗowa ba ta taɓa cagewa ba ka san yin sama yahi wahala bisa ga yin mutane banaha to Allah ta'ala shine ya gina sama to wanda ya gina sama din nan kuma ya kasa gina ku rafa'a samkaha Allah ta'ala shine ya daga rufin sama yayi ta sama fasawaha